wasu sun kasa kiran kansu ma musulmi. Wallahi abin takeici, sai ga mutum ya kasa cewa shi musulmi ne, wai shi aladole shi sunna ne sunansa. To tun da kai ka ki karɓan sunan Islam a matsayin sunanka, ka ki karɓan sunan addini kuma Muslim a matsayin sunanka, to ba kuma sai ka sa wasu suna ba, kai ma ka ce su masana sunan. Tun da kai gana sunan ka je ka za mu kakaba mu kan sunan ka ji da sunanka. Amma mu a wurin mu su wa'annan sunan naki ne mutane suka faɗe su kawai, bas mu a wurin ba su rabba al'umma ba. In ma akwai rabon da muke gani muna ganin shi a babin karatu ne, makaranta. Wannan makarantar sun ce Khulafa'ur Rashidin guda 12 ne. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, Hassan da Husaini da ƴaƴan Husaini tara na ƙarshen su Imam Mahdi. Wa'annan su 12 su ne Khulafa'ur Rashidin. Wannan sun ce Khulafa'ur Rashidin guda 4 ne, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Shayyid fale kunkuwa ne da nasa Khulafa'ur Rashidin. Sai yasa aka samu makarantu sun garangaro daga wa'annan nan mazhabobi daban-daban. Nan ma a wurin akwai mazhaba guda ɗaya rak, Ja'fariya, nan kuma akwai mazhabobi daban-daban. Nan akwai firak na kalamiya tauhidi daban-daban, Maturidiyya ne, Ash'ariya ne, wane. Nan kuma akwai guda ɗaya rak, shine Imamiya. Nan kuma akwai kaza na, to shikenan makarantu. In muka ji mun amfani da wannan kalma a ma'anan makaranta ne mu a wurin, ba a ma'anan rabuwan al'umma ba. Amma sunan addini mene? Al-Islam. Sunan mutanen da suke addinin mene? Muslimun. Sunan addini musulunci, sunan mabiyan addinin musulmi.